idan mutum ya yi laifi wallahi ka bar shi ya tafi sai kai ta aikin ka. Ga wani na yana zuwa. Stop mana a'a. Da za ka taɓa ma'aikatan gwamnati kai wani irin mutum ne. Mutum na ka tsaya gaban mota. Photo, no be juju be that. Barka dai. Ya aikin? Ya abubuwa? Ina driving license? La office, na bar shi a office ne. Ka bar driving license? Ban ta wani wallahi. Kuma ka fito da mota. Sauri nake ni dubiya. Umar shiga gaban mota ka kai shi. Kai shiga yi sauri shiga gaban mota. Baka da driving license. A wannan kai shiga gaban mota ku ne mai. Yanda za a yalla bai mu muna bin aiki ne a yanda gwamnati ta samu mu ba kudin ka muke da bukata ba kai office zamu je ba alfarman da za a yi ka fito baka da wani alfarma zan ma alfarma kawai driving license babu ka kai shi office je ka ce wa dan liti yanzu ga raso ku tashi a sel wanda bai da abu wallahi biyar ba za mu amsa ba sai mun kai mutum office yanzu kaga gwamnati ta canja saboda haka aiki ya canja gaskiya da yawa ga wani nan a tare kakkai da ajiya wait mana za ka rigima da mu ne kai ba ka gani ne shigan mun gaban motar nan ɗaya nan ina zo kai wani irin mutum ne ka sauke wannan abin rana ya yi yawa ne ba mu da muke aiki muna shan rana kana ga rana ta yawa kai dala shigan mun gaban motar nan dala ka shigan mun gaban mota na ce ma dala ko to ya ne lafiya a office ya yi na driving license isa na bar driving license ina a office wallahi ka bar driving license to ni me kake so ma ka bar driving license me zan ma ko ina kama ba sai gagara ba office ba zai gagara ba me kake so in yi ya zai office ai ka san yanda ya canja Ba zai iya ko mu wuce. Umar amso in ka amso ka fito gefe Okay, sai ka bar shi ya wuce da yawa ko kaɗan ne yawa na gode Umar jahili ne kai za a baka 20 ka amsa na ga yanayin ne sai a su. to ina laifin 50 kuma sai a baka 20 ka amsa Normal ne za a kiyaye. yanda na tara motar na sharri zamu mai ko me nace ka ce haka ne Yes sir. barka dai assalamu alaikum ya aiki dan gara sauke glass da Allah No be juju be ya abubuwa lafiya kalau wato tun daga to da motar nan muka fahimci gaba ɗaya ma motar ba taka wace ta sata ce mutan sata kuma sannan ka sa tinted gashi ma yanzu ehen na ƙara kama ka da wani laifin kana shefe AC laifi akwai nan ba To ga wannan fa ba shi da nan ba nan ba wannan ni dan bidin ne ka gane sarar Yalla motoci bai. nake yi ba nan ba yalla bai shi ni ba ka gani nan kawai yanzu ni ba wani ma magana ko kana da gaskiya ba ka da ita kawai yanzu kawai ba ma abin da kuma za yanzu ko za ka ba mu da ofisa 50 ne a cikin dashi ni za ka ba mu to da amsha 50 ɗinka ba gwanda in zama ɓarawo ban koma kaka musa to yanzu me kuke yi me muke ban gane me muke ba yanzu me muke yanzu me upgraded ce mana upgraded ce amma ina ba za ka kira ta sata ba ni dai na gaya maka satan ma ha kai shigan mun gaban mota Okay sir. zaka mun transfer ne daya ka kai tara ai kai fa mutumi na abu ta kake amma kana ga ai ofisa ne ka zo kuma kai kana masifa ai amun awobe da Allah kai kawai aboki no nan ba ka Ga no nan za a nan ba no za ka are mun so da ga dai da ana tare da sa amun 3,000 a wuce a ɗari biyan sama to samun abin da ta wuce ra kan nan ba 00 ka rike account din officer Kobraudu This one. 21 bari sama number ta saboda test ka tura ma ka receipt kana ji Umar je ka gurin Audu ka ce mai an sa mai tuki a famfe ya dauki 100 ya baka wannan charges din shi zai dauka sannan na gaya maka yanda za a kai sajan kurma ya gani idan ya gani na san sai ya ce a bashi wani abu
sauri da Allah. Yalla bai tsaya sai mu wannan ko. Na gode kai. Tunda ka ci yayi da yayi dole ka A to kuma kai ba mun zama abokanai ba. Boss. Boss. a wannan kuma aka saka koma yanzu A wannan da yamma. Allah bai. Dan girman Allah yalla bai ya taimaka mana da kuɗin da zamu ci abinci. Dan ba ci Allah. abinci ba Dan Allah yalla bai ya taimaka mana dan Allah. wai yanzu haka rayuwar ta koma